Assalamu alaikum masu saurare, za ku saurari waka daga bakin dan uwanku Faristan waka wadda yawa Yusuf Hassan Huda tare da gimbiyarsa Fatima Shehu, sai wanda ɗauki nauyin waka Usmanu a garin Tilli. A sha saurare labar soyayya ai haure, Fatima kin je ki share hawaye gidan Yusuf zaki je ka ki tare, domin ya zama to an wanki sai ku rike junan ku amana. Sannan ka bani dubu na masoya ko ta ina yau suna ra'ayina. Kyautar Allah ba ta karewa, shi zai baka koda ba so ba. Hakan raya suna ce ta ma'aiki. Ribar soyayya ai aure, Fatima kin ji ki share hawaye. Idan Yusuf sake jefa ki tare, domin ya zanto an wanke sai ku rike junan ku amana. Amarya da ango na zo a gare ku da baitukan waƙar ku ta aure. Ribar soyayya ai aure, yau ne ranar auren ku masoya, Yusuf Fatima ga ku a tare. Fatima kin ji ki share hawaye. Auren ku tabbas na soyayya ne, Yusuf tabbas kun kula kyaure. Idan Yusuf sake jefa ki tare, Dangi yau kowa na murna, ranar auren nan gashi sun zo. ribar soyayya ai aure, Fatima kin ji ki share hawaye. Idan Yusuf sake jefa ki tare, domin ya zanto an wanke sai ku rike junan ku amana. Ranar wanka cibi bai buya, ranar bikin nan muna taya murna. Ribar soyayya ai aure, Biki na farar kaza na ji an ce balbela ba ta sha rana. Fatima kin ji ki share hawaye. Ranar bikin Yusuf da Fatima Farista dole in taya murna. Idan Yusuf sake jefa ki tare, Rabbi ya kare sharin makiyanku masu halin banza 'yan gulma. ribar soyayya ai aure, Fatima kin ji ki share hawaye. Idan Yusuf sake jefa ki tare, domin ya zanto an wanke sai ku rike junan ku amana. Ranar da muke ta jira yau ta zo, tabbas bikin nan ba mai cin kanzo. Ribar soyayya ai aure, Tabbas komai da lokacinsa, Yusuf yau ka zanto gwarzo. Fatima kin ji ki share hawaye. Ranar auren ku na ga masoya har da abokai yau da sun zo. Idan Yusuf sake jefa ki tare, Suna muku fatan alkhairi, Rabbi ya sa auren ku ya karko. ribar soyayya ai aure, Fatima kin ji ki share hawaye. Idan Yusuf sake jefa ki tare, domin ya zanto an wanke sai ku rike junan ku amana. Uwar gida ran gida sannan ki an ta Habiba Allah ta da girma. Ribar soyayya ai aure, Mata gun Yusuf sannan ki, Mama Humaira sannu da himma. Fatima kin ji ki share hawaye. Ga kaunar ki Fatima ta zo ku zauna tare zama na amana. Idan Yusuf sake jefa ki tare, Habiba na san da baki hamayya, na ji ana ta yaban halinki. ribar soyayya ai aure, Fatima kin ji ki share hawaye. Idan Yusuf sake jefa ki tare, domin ya zanto an wanke sai ku rike junan ku amana. Su kira na yau a gare ka, sai ka rike Fatima amana. Ribar soyayya ai aure, Domin ta zanto mallakin ka, cinta da shanta yana a wayanka. Fatima kin ji ki share hawaye. Na san za ka kula da hakenta, sai ka rike alkawal da ka ɗauka. Idan Yusuf sake jefa ki tare, Idan ta yi laifi kun ka jure, na san akwai haƙuri a gare ka. ribar soyayya ai aure, Fatima kin ji ki share hawaye. Idan
tabbas gyaɗa mun santa da gardi. Fatima kin jiki share hawaye. Yusuf Fatima na ƙaunar ka rike ta amana zaman ku ya daɗi. Gidan Yusuf sake jefa ki tare. Ka share dukan kushen maƙiyanku masu son su gane ku a rana. Ribar soyayya ayi aure. Fatima kin jiki share hawaye. Gidan Yusuf sake jefa ki tare. Domin ya zanto an wanke. Sai ku rike junan ku amana. Fatima na juyo a gare ki, ga shawara ta yau zan baki. Sai ki rike Yusuf an gwanki, domin ya zanto mallakin ki. Ki zanto mai ladabi ga mijinki, aljannar ki tana a gare shi. Ribar soyayya ayi aure. Fatima kin jiki share hawaye. Gidan Yusuf sake jefa ki tare. Domin ya zanto an wanke. Sai ku rike junan ku amana. Kar da ki ɗauki zuga ta kawaye, Fatima na san baki alaye. Sai ki rike hudu ba ta iyaye, tabbas baki bayan hawaye. Na san kina da hali na gari, Fatima sai ki yi alfahari. Ribar soyayya ayi aure. Fatima kin jiki share hawaye. Gidan Yusuf sake jefa ki tare. Domin ya zanto an wanke. Sai ku rike junan ku amana. Yayan ango yanzu da sanyo, Baba Hassan na gansa da murna, Gogo alaka ta taya murna. Wace kun Yusuf an wannan rabana da ya ƙaru girma. Ribar soyayya ayi aure. Fatima kin jiki share hawaye. Gidan Yusuf sake jefa ki tare. Domin ya zanto an wanke. Sai ku rike junan ku amana. Masu gidaje yanzu da sanyo, Alhaji Umar ya taya murna, Dalladi shi ma ya taya murna, Baba Caku na taya murna, Cibabiya na gansa da murna, Alhaji Malami na taya murna, Dandikwa shi ma na taya murna, ranar auren Yusuf sun zo. Ribar soyayya ayi aure. Fatima kin jiki share hawaye. Gidan Yusuf sake jefa ki tare. Domin ya zanto an wanke. Sai ku rike junan ku amana. Abokan ango na taya murna, Umaru Doga yana taya murna, Sumanu Tilli yana taya murna, Lebo shi ma ya taya murna, Nasiru ranar ya taya murna, Yalla na gansa ya taya murna, Salon Gona yana taya murna, ranar auren Yusuf sun zo. Ribar soyayya ayi aure. Fatima kin jiki share hawaye. Gidan Yusuf sake jefa ki tare. Domin ya zanto an wanke. Sai ku rike junan ku amana. Yannan ango na taya murna, Anti Rukayya tana taya murna, Anti Binta tana taya murna, Anti Yan Musa na taya murna, ranar auren Yusuf kananku na ga ranar kun taya murna. Ribar soyayya ayi aure. Fatima kin jiki share hawaye. Gidan Yusuf sake jefa ki tare. Domin ya zanto an wanke. Sai ku rike junan ku amana. Yaran ango yanzu da sanyo, Goje na ganshi ya taya murna, Ayuba na ganshi ya taya murna, Idrisu yana taya murna, Nafi'u dan sarki da murna, Sudi akwai ba na taya murna, Nobilayen na taya murna, Minti na gansa na taya murna, Abu dan Mahuta yana taya murna, Sha'aibu shi ma yana taya murna, Madassuru na gansa da murna, ranar auren Yusuf sun zo. Ribar soyayya ayi aure. Fatima kin jiki share hawaye. Gidan Yusuf sake jefa ki tare. Domin ya zanto an wanke. Sai ku rike junan ku amana. Sama'ila yana taya murna, Okashi shi ma yana taya murna, Usama na gansa na taya murna, Yusha'u shi ma ya taya murna, Abbas Yalo na gansa da murna, Nana yana ga yana taya murna, Shamsu na ga yana taya murna, Sanusi Ladani na murna, ranar auren Yusuf sun zo. Ribar soyayya ayi aure. Fatima kin jiki share hawaye. Gidan Yusuf sake jefa ki tare. Domin ya zanto an wanke. Sai ku rike junan ku amana. Kannan ango sun taya murna, Kuje na gansa ya taya murna, Mariya tana taya murna, Indo na ganta ta taya murna, Halima ta zo ta taya murna, Rabi na ga tana taya murna, ranar auren Yusuf Casu. Ribar soyayya ayi aure. Fatima kin jiki share hawaye. Gidan Yusuf sake jefa ki tare. Domin ya zanto an wanke. Sai ku rike junan ku amana. Iyayen amarya yanzu da sanyo, Baba Shehu yana taya murna, Mama Hauwa na taya murna, ranar auren Fatima yarku na ga masoyan ku sun taya murna. Ribar soyayya ayi aure. Fatima kin jiki share
da murna. Hija na ganta ta taya murna, Jamila na ganta ta taya murna, Ubai da ranar ta taya murna, Hawwa na ganta ta taya murna, Zainab yau na ganta da murna. Ranar auren Fatima ta kuran nan ku ne ke yin gayya. Ribar soyayya aya aure Fatima kin ji ki share hawaye. Idan Yusuf sake jefa ki tare domin ya zanto angon ki sai ku rike junan ku amana. Kawayen amarya suna taya murna, Mansura na ganta da murna, Anti Murja na taya murna, Mamar Fatima na taya murna, Anti Zali na ganta da murna. Masoyan Fatima ne ba shakka ranar auren nan duka kun zo. Ribar soyayya aya aure Fatima kin ji ki share hawaye. Idan Yusuf sake jefa ki tare domin ya zanto angon ki sai ku rike junan ku amana. Yanna amarya na taya murna, Muntari na gansa na taya murna, Lilwani shi ma ya taya murna. Yanne ne gun Fatima tabbas bana ya karo girma. Ribar soyayya aya aure Fatima kin ji ki share hawaye. Idan Yusuf sake jefa ki tare domin ya zanto angon ki sai ku rike junan ku amana. Masha Allah hukun rabi sarki, nan nake son zanja a birki. Farista ne mai waƙar ku, Yusuf Fatima nan zan bar ku, Rabi ya kawo mu ranar suna. Ribar soyayya aya aure Fatima kin ji ki share hawaye. Idan Yusuf sake jefa ki tare domin ya zanto angon ki sai ku rike junan ku amana. Bar soyayya ai haure, Fatima kin ji ki share hawaye, gidan Yusuf zaki je ka ki tare, domin ya zamto angon ki sai ku rike junan ku amana. Ribar